Na san za ka ji tausayina, amince ya masoyina. Magagautai da ni suna burin kallon kyawun su karkanabi. Azimi Allah kai ne ka kage ruhina, kai ne kake nufa in yabo a gurin nabi zaɓina. Allah ka ƙara ƙaran ƙaunarsa da so suna shi ruhina, ba dan ni ba dan halina ba da rahatul arwahi. Salati da salami ka da dagun annabina, halansa da sabbai masu kishi da nuna so kauna. Matansa sa ɗaɗansa dube gansu ne abin nina. Ahalil baitin nabi ina kaunar ku zuciya ba sauyi, ba sauyi. Ban sanyo ki ba aiko ba ni ba. Ummul Hasan wala Husaini ummu shirfa ya uwa babba. Matsayi isa da girman ki batulu kwarai ba za mu gane wannan ba. Na gane cewa san ki batula na kusar da dattin ruhi. Nabiyyal kulla ainin rahmatullah ka wuce kowa. Siradillahi babullahi sannan ga ka kyakkyawa. Mudawwar waje ga ka jamil ganin ka na sanya rai nutsuwa. Mai hasken idanu ba kamar ka cikin halittun lillahi. Kyakkyawa, kyakkyawa. Ba dogo ba gajere ba matsakaicin tsayi garai nura. Kyakkyawan tsarin jiki ka faɗo masu faɗi ku ƙara saurara. Mara'aitu qablahu wala ba'dahu mislahu ina tabara. Ka amince banda burin da ya wuce in gane ka masoyi. Wajhukal qamaril munir, ajmalil khalqi wa nuril bashar. Zamami badar al'anwar, alƙallamin amade salis ayyai kaɗan da kai yayi sharhi. Na san za ka ji tausayina, amince ya masoyina. Na gagautai da ni suna burin kallon kyawun